To shin sai ka tura ne? Direba, ja mu je. Mu je kawai. Madan ina so ki san da cewa yadda kowa zai biyan kuɗi ne haka ma wanga yaro zai biya ba ruwana da ƙarami ne. To shikenan haba naji. Kada ka ishe da surutu. Ba damuwa. Kai karan mota. Fasinja, kana da POS ko? Kaga, kar ka daina min da ayu ni ban aiki da POS. Akwai ko matsala dan ni ban da canji ba kuɗi. Ni ko kadan ka ganin nan ban so an sauran aiki na. Wannan ba abun wahala bane in ka san baka da kuɗi ka hito waje. Na yi kana amin godin mota. Ka bari in mun ka sauka in ba ha kuɗin ka. Shin wai kai menene ya kai? Ai haka sai ka lalata yan batiri ko baka ga ya buga luba. Ke gani har yanzu akwai sauran caji bai luba. Kai dai kullun gem. Wai wannan waje da mata ce don da ta zo ta dame mu da surutu don ubanta. Kowa bai ce an takura mai ba sai kai ko. Ya isa ka babbaga game na haka nan ko cajin kira ka raga mini. Madan tunda dai ke ga yaro ne ya kamata ka bashe buga game ba. In barka mai jaholla. In barka dan ji dai. Waga halin game maciji ta. Wai ke na wai ka. Kana memodi daga dan banda. Yawa yaron mota har ma an kusa kaiwa garin mu. To ba ni kuɗi. Shikenan ba ni account number yan. Ke bani kuɗin mota ta ban so da yana wayu. Waza ka zuwa nan kana daga mu da. Allah ma ban bada kuɗin to sai mun sauka. To kai dan uban wake da baka da jama'a. Wallahi ko. Ba ruwana ke bani kuɗi na ban so da yana wayu. ne dan kwaya. Ko ni wace ce ba ko. Ba ruwana da sanin ko ke wace ce sai ke bani kuɗi na wallahi. Tunda maimaita ni zai ko hada miki tsoron ki nake. Kada Allah ya dan nan. Kada ka kala duna mai yatsa. Kada ka kala duni na wallahi. Annu ne ki akwai banza irin ki. Shikenan wallahi wangaro mota kada ta kade dan ya daga da ya zama ta ciya mutu ba ku san kowa ce ba shi yasa tun da zuho ga mata magana ko kada ku ta kade tun da kun ka daga mata mada ku da kanku shi kai gani ai ka san ni yabanta na nake tun da zu ko ba haka ba wa kananka Allah yanzu yana mika kai ga mugiro wallahi yana tabbatar muku da sai kun ga walakanci kai dai baka kunna mota ka sheka da mu don Allah shi na naka gogadan yi amma ta ki tashi to me matsala don Allah ko ni ban sani ba kai kana ji na ko ka tsaya ga ka ja motar nan ka saurara ni okay look at me do you want to know What juju be that? Bai gida ina abinci na na ce ina abinci na halaka san ko ni wace ce ina cikin na ruwa da saki ko wace ce me gida ya wannan walakanci ne ko cikin kwanci ina abinci na ci na ɗaya na ji don wallahi ban san zaki dawo ba ko me abinci na in babu tsoka kashi na rage wallahi ko shi nika baki yan madam ina ni ya dan ji dadi inda ba ku son ka mutu to ka bata abincin ta